Ai barin baka labari. Ina da labari da dumi-dumin sa. Isa na san ka mutumi na da labari. Sati na guda a ƙauye. Ina neman magani na zarci na sagau. Allahu akbar nawa. Kuma an bani. Saboda Allah. Wala an bani. Ka san matsayinka na silikina. Wanda na aure a gidan kama. Wannan gaskiya ne. Ina nema inda zan gwada maganin nan in tabbatar amma tsohon nan bawan Allah ne ya gaya min maganin nan ba ma ja amma dai in gwada. To shi kenan. Wanda dai kake gwada kake so ka gani ko? Faduwa ta zo daidai da zama. Alhamdulillah. Akwai wani wanda nake jin haushin shi a rayuwa. Haba mala. Mai ma ba. Bai mun ko haushin sa nake ji. Ka man dan kwal'u ba. Na ga maka yana nan ma yanzu nan ya wuce ta wannan layin. Ka kira man dan kwal'u. Nan ya shiga ina jin wajen Amina zai karba abinci a gurin. Ka kira man dan kwal'u ba in gwada aure shi. Sirki na ne fa ka. To ai Sirki na ne fa. Ya wallahi tallahi. Sirki na ne. Ai gidan ma na bar suna girki na hito. Kuma shi ne kake tafa da ni? Wallahi barka da kai. A shi kenan kuma matsalar kai abokina ne. Wanda na aure a gidan kama. Wannan gaskiya ne. Na san ba za ka bar ni in ji kunya ba. Hauka ake yi. To tsohon nan da ya ban maganin nan na tabbatar maka maganin yana yi kawai. Ai in tun da dai kai ne. Ka baje banza ba abin da za a yi. Ai kakkawa man shi. Kai. Ai tsohon nan na ga amma ba. Za a iya ban dan gwada? A ina. Ala ba kuma ni sirikin kuma. Ai bangaren surukuta da to shi kenan abin da nake so yana zuwa kawai ka hada ni da shi dan wallahi ka baje banza ka amma ba matsala ai ka abokina ne kuma me muka yi ba matsala ba damuwa salamu gashi na abokina gashi nan ka ci uwar shi ka baje dan bura uba shi lafiya lafiya daga karsirin ka zaune lafiya wallahi tattauna ne akan maganan yan da kayan gado wallahi sirkan lai baka da sirkan mu ya lau ai mutumi na shi ne wallahi shi ne wanda nake baka labarin ai shi ne wallahi tallahi ai shi yasa kake burge ni mutumi na billahi lafiya lafiya ai ba lafiya yake faruwa wallahi mu gida da shi mu gida da shi mu ciki da shi mu ciki da shi mu cikin gida da shi kin ga nan dina ko na ga miki wani ciwo yake mun sannu akwai yan madaran nan ko yaya akwai yaya sannu kagan kuɗin mai gidan ne ma na kwashe 2000 na je na siyo wannan ban da ma kuɗin magunguna an wata to a ci gaba da hakuri sannu yaya an wata sannu yaya akwai dan sauran martinan nan akwai yaya to ka Allah miki albarka yan nan amin yaya Allah miki albarka amin yaya yar kazan nan ta da kuwa kaza uwaka kaza me gida kaza uwaka ina zuwa uwar gida yayin nan naki ba karaman na kasa ne ba yanzu wajen bayan sati ɗaya ke ne ki a gidan nan ki duba ki gani sanda na jinya baki kwashi kuɗi na kika man sawo martina da madara ba amma shi da ke a yanki ne ki duba ki gani ku biyu ne fa mama na ya ku biyu ka ni ni da aka haifa ku biyu kuma ni da aka haifa haba ne gida wallahi tallahi ni da aka haifa ai martina wallahi sauran mai ba zai shanye su ba za ka kai mun ka ci uwa ka me gida uwa shi fa kace amma banda ke shi ne na raga haba me gida ai to gara ka zage a ina kai dan bude mai shiga daki kai daki dakin wa wallahi da iyayen ki ne kina son shiga ba dai ki kwashi kayan ki ko kuma in yi waje da ki dan ya gama karni haba ne da gama mai to da gudu magani shikenan da gudu magani kawai shikenan na tsawaye hada kan yanzu tare gidana daga yini daya wuce ya gida ba ka yi shi ba lado go haba ne gida kabiya ka ga da bola ce da gado akan ka dai yasa hada ina zuwa gida ne ya zo tare gidana wajen sati guda kenan gaba ɗaya kuɗi na da maƙoji ta kwashe to ta ce da shi kama man me gida na